Ƙungiyar mata masu sarrafa amfanin gona da ƙananan sana'o'i da haɗin gwiwar hukumar babbar kasuwar Maraɗi ta Sojemi ne suka shirya wani bikin baje kolin hajojin da matan suke samarwa daga amfanin gona. Bikin baje kolin na kwanaki uku an fara shi a ranar Litinin 27 ga watan Maris na shekarar 2023 da muke ciki. An kaddamar da fara baje kolin ƙarƙashin jagorancin Sa'adu Ibrahim, magatakardar fadin gwamnan jihar Maraɗi da ya wakilci gwamnan, tare da mataimaki na farko na shugaban majalisar da'irar Maraɗi, wakilin sarkin Katsinan Maraɗi, da ma shugaban hukumar ta Sojemi, hada da shugaban kungiyar 'yan kasuwan jihar Maradi da sauran kungiyoyin al'umma daban-daban. A yayin bikin da ya gudana a wani bangare na harabar babbar kasuwar ta Maradi, an samu jawabai daban-daban daga mahalartan, inda a nata bangaren Hajiya Rakiya Modi, shugabar matan da suka shirya baje kolin, ta gode wa magabata da suka ba da hannu wajen ganin an shirya baje kolin cikin nasara, tare da jan hankalin ɗiya mata da su rungumi ƙananan sana'o'i don korewa bakin su kuda. Mun yi godiya matuƙar godiya ga manya da suka tuno da ke cewa kai akwai mata wanda suna wasu abubuwa ya kamata mu sanya su a ciki. Daman mu Allah ai bai baro mu a baya ba mata. 'Yan uwana mata ina kira zuwa gare ku. Ku tashi ku nuna kuma mata ne, mace babu inda Allah ya baro ta a baya. Diya mace tana da mahimmanci, tana da daraja. Saboda mu diba kaf cikin Qur'ani babu inda Allah ya ka suratul rijali, amma muna da suratul nisa. Me yasa Allah ya ɗaukaka mu ne 'ya'ya mata? Haka zalika al'umman mu ta ɗaukaka mu, ta girmama mu, hatta da shugaban mu Bazum Muhammad ya san da mata kuma yana cikin ɗawainiya na ɗaukar yau na 'ya'ya mata. Akan mi ya ga mata sun ci gaba, mata sun tashi. To 'yan uwana mata, kiran da nike gare ku, wannan kasuwa da muka buɗa ta zamanto buɗin da muka mishi ya zama ne na mai illa ma sha Allahu. Kullu yomin babu zancen litinin ko kuma juma'a, kullum a zo a buɗe shaguna. Wadda bata buɗa ba ta yi ƙoƙari ta zo ta buɗa. Zama a rungume hannu akwai matsala a cikin shi. Yau mai baki yau ya baki, gobe Allah ne kawai. Amma na shi mai gida shi ma yana so a taimaka mai. Ai rayuwar auren ma taimakakeniya ne, ki taimaka mishi ya taimaka miki. Kamar yadda aka ɗauki tsawon lokaci ana kira ga matan da su rungumi sana'o'i, a jamhuriyar Nijar dai mata na da kaso sama da 50 cikin 100 na yawan al'ummar ƙasar. Hakan ne ya ɗauki hankalin magatakardar fadin gwamnan jihar Maradi wajen ganin irin gudunmuwar da matan za su iya bayarwa a fannin tattalin arzikin ƙasa muddin suka yi abin da ya dace, wanda a cewar shi gwamnatin Alhaji Bazum Muhammad na jamhuriyar Nijar na da muradin tallafawa matan don inganta sana'o'insu da ma haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Jama'a masu daraja, wannan abu ne wanda ya yi daidai da gurin da shugabanni suka sa a rayuwarsu. Wani ya hudu dazu wannan mataimakin shugaban da'irar Maradi, shugaban ƙasa dare da rana hina tunanin shiga cewa kaka na farko za a taimaka mata, ko ta wani fanni, ko ta karantarsawa, ko ta koyar da wasu ayyuka, ko ta taimakawa da jari su ga cewa su ma sun kawo tasu gudunmuwa ga cigaban ƙasa. Saboda haka ashe wannan fusa'a da kuka billo da ita, fusa'a ce wadda ta zo daidai da lokacin da ya kamata a yi shi, saboda wannan abu ya zamanto gimshiki ko kuma dandalin takawa mu ga cewa mun bunƙasa kasuwanci nan ƙasar ta Maradi. Jama'a masu albarka maza da mata, ina muku albishirin cewa ƙasar Maradi insha Allah rabi ta holuko daga cikin mugun kwanan da aka sata, saboda muna kyauta zaton cewa akwai tsaroka da dama wanda a gaba gare mu, wanda su kawo ƙarhi, su kawo almashiri, kuma su kawo inganci ga tayar da kasuwancin mu. Kuna sane da kyau akwai hilin jirgi da za a ɗebowa na ƙasa wanda a ɗauka daga Nijeriya a kawo shi hannun garin Maradi. Ina kyauta zaton cewa hal 'yan yamai nan za su ɗauki kayansu, hal 'yan yamai da 'yan tilabari dukkan za su kwashe kayansu ta da su. Ashe ya kamata a ce wannan suna da aga marar da yanzu ne ta dace da shi ma ba da ba. Bayan kaddamar da fara bikin baje kolin a hukumance, mai girma magatakardar fadan gwamnan jihar na Maradi ya zagaya rumfunan matan tare da tawagar shi don gane wa idanun shi irin hajojin da matan suka zo wajen baje kolin da su.
sai dai matan sun ce ba a nan gizo yake sakar ba, inda suka ce babban kalubalensu shine na rashin zuwa masu sayan irin kayayyakin da suke samarwa daga amfanin gona da ma rashin tallafi daga magabata da zai taimaka musu wajen inganta sana'o'in nasu da zai ba su damar shiga kasuwannin duniya da hajojin nasu. Muka kawo kaman yanzu cikin azumi muka kawo tukudi na hatsi wanda aka sa cuku ciki, akwai dabino, akwai yaji, bankin wannan akwai dage shi ma akwai na hatsi, akwai na dawa, akwai biski na ridi wanga yara suna ci, manya suna ci. Muka sarrafa shi, ba abin da muka sayi nan duka namu ne, mu muka sarrafa. Karton kadai ne ba miya sarrafa da kanmu. Muna sarrafa wake, muna sarrafa riɗi, muna sarrafa 'yan makka, muna sarrafa gari na tuwo na masara, muna sarrafa mai diga-digi da yanzu 'yan makka muna sarrafa ta kama abu 8 zuwa 9. Sabini, Lipton, hakin shayi, mai, dage, kuskus duka muna yi shi namu ringa. Wannan duka namu ne cikin gida, duka noman mu ne, musamman ita 'yan makama jarran ɗinta ke gare mu da ita ce muke sarrafa. Ita ma gujiya akwai inda muke noman ta nan cikin jihar Maradi. Taimako na ni abun da nake nema duka a ciki, abun da muke yi a kama mana a dangasi, saboda sayan ita zata kai mu inda muke su ba kuɗi ba. Tunda a ba mu kuɗi mu sarrafa abu ba a saye shi ba banza ne, kenan a saye abun da muke yi kawai shine taimako na. In an yana yiwa ma a yi mana sensibilizan mutane da su saye abun da muke yi, a saye dai. To alhamdulillah gaji da za a cewa an samu ta can da lokacin nan baka san in kai kayan baka san yadda za ka yi da su ba, sai kai ta ajiyar su cikin gida. To yanzu alhamdulillah ci gaba ya samu, yau gashi Allah ubangiji ya ba mu iko mun shigo cikin kasuwa, kuma ina cikin artizana harkar sarrafawa, ina ɗaya daga cikinsu, kuma gashi an waye gari har mun kama shago cikin kasuwa. Gaskiya abin da nake kira ga mata, yanzu duniya ba ta yi, yanzu duniya ta koma sai da mai shi ake yi. Kenan in mace ta gane ko mazan kansu sun yi son wadda take da, saboda kan in kina da yara wani takalmi, wani kitso, wani wane ne ƙananan abu kan ki tambaya a baki kin huce wurin, kuma wani abun kana tsakar tahiya zaka gan shi bukata ta zoma sai ka je ka tambaya tukun a baka shi. Kenan ka tabbaya a baka ka huce wurin, kana nema kana sarrafa, kana juya dala tana koma dala 5, kenan yan riba ka kana wasu bukatunka. Kuma namiji ko ya miki abunki ya ɗauke miki abubuwanki bai waye baki ki ma dangi ki, a kana da dangi, kana da mutanen da kana so ka yi musu kyauta ko wani waye duk baka iya ba. Ni ko na yi karatu na boko saboda après mon bac même j'ai fait 7 ans après mon bac, j'ai mon master ici. Kenan a dawo gargajiya, dama da harko mun sake shi, mun saki gargajiya ne ba mu gane ta ba, ko kuma in ce an bar mu mun sake ta saboda mu mun tashi ba a gwada mana ita ba ne. Shim kaɗan bayan kammala bikin baje kolin, shugaban hukumar babbar kasuwar Maradi ta Sojemi Lamin Sadda Gwanda ya ce suna da dalilai da dama wanda suka sa su shirya shi wannan baje koli a cikin babbar kasuwar ta Maradi. A wata hira da muka yi da shi a ofishin shi, yaya za a yi wannan kasuwa tamu da ta jima muna haɗu ka tashi don mu gani mun cika ta. Don yau gashi mun kawo unguwa musamman ta mata, gashi yau Allah ya samu buɗa ta. Wannan buɗin ta da muka yi din shine yasa suka yi exposition da suke cewa foire, wadda yau aka yi kenan ta buɗe wannan unguwa ta su ta mata. Kenan an yi shi ne domin kiran mutane da zuwa cikin kasuwa, kuma domin nuna mutane da ayyukan da ake yi ba amince mata ba. Mata suna gaba, kuma mun sa mata gaba yanzu don su ma suna daga cikin cibiyar garinmu, suna daga cikin cibiyar kasuwanci, saboda ka ɗauka yanzu a kashin Nijar kamar da ɗazu SG hidi mata sun yi wuce kashi 50 cikin kashi 100. Kina idan mata suka shiga kasuwa yanzu, kina ka gani abu zai yi dauki armashi, mutanen mu za su shi daɗi, shahar mu za ta ƙara samun bunƙasa tare da activity na irin na kasuwa. Jihar Maradi dai na a matsayin cibiyar kasuwanci a jamhuriyar Nijar, inda garin na Maradi ya amfana da ginin babbar kasuwar zamani da gwamnatin shugaba Alhaji Isufu Muhammadu ta gina, mai kumshe da shaguna 492, inda ta laƙume kuɗi akalla miliyar 7.3 na kuɗin sefa. Tun daga ran da aka yi bikin buɗe kasuwar a ran 12 ga watan Nuwamban shekarar 2014, hukumar kasuwar da magabatan da'irar Maradi
Maraɗi suke ɗaukar matakai daban-daban don ganin cewar kasuwar ta cika da masu karɓar shaguna. Sai dai har yanzu an kasa cimma buri. A hannu guda babbar kasuwar ta Maraɗi ta tara ɗimbin bashin da ake binta da suka samo asali tun daga lokacin da aka asasa gininta sama da miliyar 2 na kuɗin sefa haɗa da hauhawar kuɗin ruwa, wanda sai da shugaban jamhuriyar ta Nijar Alhaji Bazoum Muhammad ya ɗauki nauyin biyan shi wannan bashi.